Ina masu niyyar tafiya aikin hajji ko umra a lokacin da komai ya canza? To nesa ta zo kusa, domin a Afbas Travel and Tours Agency Limited mun samar muku hanya mafi sauƙi da za ku tafi ɗakin Ka'aba domin ku sauke farali. Ba iya wannan ba, har ga masu buƙatar tafiya kowace ƙasa a faɗin duniya, dama ce gare ku. Ku ziyarci Abbas Traveling and Tours Agency Limited domin kuma wani adashin gata ta yadda za ka biya tafiye-tafiyenka ba tare da kasan ka biya ba. A Afbas Travel and Tours Agency Limited, a shirye muke tsaf domin mu ƙara farantawa abokan hulɗarmu masu kiran mu suna gode mana. Sannan muna da masaukai masu ƙayatarwa tsakanin Makka da Madina ga mahajjata wanda yake kusa da harami. Muna yin komai don sama ma mai tafiya sauƙi tare da kuma samun biyan bukata. Domin samun ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a wa'innan lambobi.